na murna da godiya da yadda mutanen jiga kuka fito da jiya da yau kuka tarbe ni azuwan da nayi akan gayyata da gwamnati mani watanni da dama da suka wuce sai yanzu na samu halin zuwa na murna da abin da na gani abubuwan da yayi cikin shekara uku na kuma yi murna da na tashi a jirgin sama mai na helicopter mai sauka angulu na ga yadda ake yin noma na ga kuma yadda gwamnatin tarayya ta maido aikin barwa wanda aka bari fiye da shekara goma da suka wuce ina yi murna da yadda al'umma kuka goma kan noma yanzu mun daina kawo shinkafa kusan 90% tun da muka zo Allah tabbatar mana da alheri ina tabbatar muku muna kwana muna tashi da tunaninku da halin da kuke ciki da halin da ƙasa ke ciki kuma ba za mu ci amanar ku ba kuma da sanin mu ba za a ci amanar ku ba Allah ba mu da mana mai albarka Allah tabbatar da alheri